bakar daga sannan ki iyayen gulma. Ki bakar daga sannan ki bakar daga wawuya. Ai bakar daga da kunje ta kuke ganewa. Bakar daga sannan ki bakar daga ta shigo. Bakar daga ba ta aiki sai dai gulma. Ai bakar daga bakar daga bakar daga ta taho. Ai bakar daga ku da ta je sai ta yi ƙarya. Lallai ku sai ku nemi tsari akan bakar daga. Bakar daga sannan ki iyayen gulma. Ki bakar daga sannan ki bakar daga wawuya. Ai bakar daga da kunje ta kuke